gyara mun da ilahu ya daukaka idan suna so in ma ba su so shi ilahu hakan yayi tuntunin riki Allah mu ko muna biye alilahu tabbas yayi gaba Kaliki yau masanin dukkanin lamari waka ce yau zan rangada wa mai masoya kusan miliyan 100 shi yasa waka sai da zanan yau yanzu zan gwada ko baiti 100 alinahu babban jarumi yau akani yau ka zan uba wanda yayi gaba mun sanye gaba sarki kake baban fadi ma tun daga ka bazan riki gaibu ba shi fa baiwa ikon rabbu ne in ya mato kar kai fargaba alin huna ganshe da kai ba da gayya nake wa garkaba san tallafi ni haifaffan dan yoba ne garin potus kun ba wani korafi tallafin Allah shine bida idan akwai sanadi haka zaifi sanadin shine sarki Ali kaga zaki ba shi da fargaba Almai bana mai badiya za su yi da kai rukun da muke gune rabbana ya tsare ka shari na munafiki girman ka ne ya saka in an kula har wasu ke faman hada kai da kai dan sako aiko ya rika ba za ya kai girman dawai su ba kace kamfanin da fa banga irin sa ba sai reno gun mu a zahiri bai kamata mu bi ta da sharri ba ita ce fa ta tallata al'umar da suke ta fadin su ne gaba amma mu mun san zahiri da batili ba to nan sirri ba da kai duniya ta san waye Ali lamarin ka da bun yake zahiri tunda kai musu aikin hankali to sai mu dan nisa fannin rarrabe da mushin lambu da na burtali albarkacin sa muke ci tun a baya zuwa yau har zuwa gaba kama ija da kai whiskey director ne ala idan ka san shi fa ba shi da ji da kai mai ilimi ne ai sarki ala agun musamman ba ta makar ya kai masana'antar film da take kudu har na arewa kana a sahun gaba da naji alina yin yaren indiya har turanci mai kyau ya iya sai ka ce wani dan burtaniya sarki al'ayya ya fice ya zagaya fadin duniya tambayawa ne sarki ali shi yasa ya zamanto jagaba sannan kuma ambassador na Reko ne wanda muke girki da shi sarki ala ambassador na Samsung Galaxy ne mun san da shi shi Ali ne huba shi da hasada to kaga ko dole yayo gaba ai nan zan tsaya amma kuma dole
kalla zan gaida matar shi sarki Ali anti me muna na gaishe da ke gun mutane ba ta da izgili ta kasance mai san al'umma an shaide ta da kyawun hankali garkuwa take gun sarki Ali anti Allah tsare ki da yan uba Fatima har Ahmad na gaida ku Fatima da Ahmad yara da hankalin manya na sa da ku Halin cikin Ali ne ku zahiri a gunsa tabbas ba ta makarye ku Abakar Dunga na gaida family na FKD Ala Jagaba